a gida ko a waje imani na da kai ya daɗu. Ko a gida ko a waje imani na da kai ya daɗu. Ko a gida ko a waje imani na da kai ya daɗu. Ya mai ɗan da kasashe duka rauni na sassaya tsaya da ma ikon ka ne haka jariri in ka so zai tafiya. Yau ma na buɗe sabon shafi a ɗora mini in biya in tuna wajiya in tabbatar da yau gobe da sanda shi na dadu. Ko a gida ko a waje imani na da kai ya daɗu. Ya masanin muna wannan bashi na duk sakandai ka gagi salati mai bayyana ƙauna gunsa almadani salatin salabin jama'antin Allah ya ce ai ta mini in faɗa daga shi ajini da shi daga ruhin wahidul fardu. Masu abin da su aka gane hanya gobe na muje shaktin ta na alƙibla ta ne ai ciki da waje sai haƙuri da gabar hamayatin karo shirka ya baje ko a faɗa ko a yi shiru lamarinka ga wasu ka cika du. Yes. Da salamun na ka duka kaina gaban mama uwar duka masu rawani sun kwance jikin suna kyarma da amana aliyu fito yi jininki kasanki in sama domin da ke na kera duk wani tazara har da masu gudu. Salamu alaika ya sharaɗin annabta. Salamu alaika sanadin rai da fitarta. Salamu alaika mai ana rabu fusata. Ƙofar Allah saduwa ta shi ta cikinka yarje mahaɗu. Ko a gida ko a waje imani na da kai ya daɗu. Ya kan bari ya ta hakun ba zatar masana lissafi a kauda shi ashirinka sa kurma magana kudirar Allah kake ikon ka muradi bayi a tuna shi ne ya kira wata a take tsage kuma ya haɗu take sai ya Tatil izar rabu da kai ne, kowa ya kula bai saurari mai maka danganci ne, kansa zai fulla takawa da kyawa Allah bayan ka kai ta canza kala a fito a daban da ka bayyana dole 'yan maza su kaɗu. Ya kadararo Ubangiji lambarkum shakiran bayi wasa adaikum fansan baba ummi na ilaikum duka abin da na mallaka na baka ninkan ya dadu. Ko a gida ko a waje imani na da kai ya dadu. Shaidai kai ka tabbata fardu ta ya za a gane ka ka nuna mana Allah shi ko yana ta nuna ka ashe kai ne asalin tauhidi ku gaya wa masu kan jaka ko mursalai sai dai su kai mu baya kafin su nadu. Girmansa cikin buwayar Allah ne ta ya
za a raba duk motsin motsin kudura ne gabanin da bai da gaba kai bayi man kalle da wannan shi ya zama jaraba ko uban ma'adam shi ya kwace shi a gurin ado ko a gida ko a waje imani na da kayyadadu a barka kawai yadda rabu ya yi ka duk motsinka Allah ne a jikinka ka doki kamfari a take ya farka duk inda aka ji rabbana kai ne ka kai shi har yayyadu wani abu ne yake fusgar ruhina kai fa na fa masu in na so fa'e shi sai na ga ana tace mun kai ka nutsu ga sama ga ƙasa sun jure a guri ɗai saduwa ta kasu Allah ya shiga annabi ya shiga Allah yau fa an haɗu